mutum. Kai in banda shashasha ne kai, ƙato da kai, sai ubanka ya baka kuɗin da zaka sai taguwa? Ba azahar ce ta yi ba, na dai so in yi alwalar ne saboda fita zan yi, sai in fita da alwalata. Allah sarki. Dama wata 'yar alfarma ne nake nema, nake so a taimaka min da 5,000 don samun sai wando da riga, saboda wallahi kayayyakin na gaba ɗaya sun mutu. Ƙwaƙwaran miƙa idan ne sai dai ka ji suna ɗar sun yage. Ba da su, idan ma ina da su ɗin ba zan bayar ba. Don Allah da annabi dai ba a taimaka wallahi ina dab da kasa fita waje, saboda ka san sutura shine. An taɓa haka? To bari ka ji, tuwo dai gashi nan ka ci in an sauke, ɗaki gashi nan ka kwanta.